da muminai maza da mata babu laifin da suka yi kawai ko don kiyayya ko don bambancin ra'ayi na duniya ko don bambancin maslaha ta duniya sai ka ɗauki usulubin cutar da mai imani da zaginsa da kushe shi da aibata shi. Allah ya ce a gaya maka ka ɗauki ƙirƙira mai girma da kuma zunubi wanda yake bayyananne gobe kiyama. Addini ya ba mu ikon akwai ababen da kake da ikon yin ra'ayinka wani ya yi ra'ayinsa, amma karka yadda kawai saɓanin fahimta ta sa ka yi wa wani ƙarya ko ka zage shi ko kamar ƙazafi ko ka jingina masa abin da shi bai yi ba. Wannan a musulunci haramun ne. Musamman yana da kyau ga irin matasanmu da za a wayi gari mutum aikinsa shine a biya shi kuɗi don ya zagi wani. Kawai aikinsa a duniya shine duk mutuncin mutum da duk nagartarsa in ka bashi naira 10,000 ko 20 zai iya yin kowane ƙarya da ɓatanci da sharri gare shi. Wannan fa a wurin Allah babban abu ne. Sai ka je filin kiyama ka samu duk sallar ka da azumin ka sun kare a biyan bashi. Ba a taba mumini Allah ya bari. Duk inda ka taba mumini ko cewa kai ji shi can, Allah baya yafewa. Shi muminin bai dame shi ba, amma a wurin Allah ka taba babban mutum da kuma ka gayyato fushin Allah akan wannan, sai duk ayyukanka na alkhairi su kare. Mu duba irin hadisi na Muslim na Muflis. Annabi ya ce wa sahabbai, atadruna madil muflis, shin kun san wane ne matsiyaci fallashashe? Hadisin iya Muslim hadisi na 2581. kun san wane ne matsiyaci talaka fallashashe da bai da komai? Sahabbai suka ce al muflisu min ummati man la dirhama lahu wala mata. Suka ce a wurin mu talaka ko in ce matsiyaci, poor man, shi ne wanda bai da dirhami bai da dinar, ko yanzu ka ce account ɗinsa empty ne ko 10,000 bai da shi, ka ce bai da dala ko 2,000 ko riyal 10,000 bai da shi, ko ka ce bai da zinare ko azurfa. Suka ce mu a wurin wannan shine matsiyaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, innal muflisa min ummati, matsiyaci a cikin al'ummata ba shine wanda account ɗinsa ba kuɗi ba, shine wanda zai zo yawmal qiyama, gobe kiyama, bi salatin yayi sallah har Allah ya karbi sallan an rubuta masa lada, ba fa bai yayi har an karba. Duk duniya ba abu mai wahala kaman kai aikin Allah ya karba. Yanzu muna ta aiki ne babu mai tabbacin aikinsa Allah ya karba, kawai muna lalume ne a cikin me, a cikin haske ba a duhu ba. Lalume muke a haske, amma ba wanda ke da yaƙini. To yayi sallah, wasu yamin yayi zakka, wa hajjin yayi aikin hajji, sai kuma waya'ati sai ya zo ta ɗaya hannun wa qad daraba hadha, an bashi kuɗi ya ja da wani bai laifi ba, wa qadhafa hadha, an bashi 10,000 ko 20 ya ja wani kazafi da batanci, wa shatama hadha, an biya shi ya zagiwa ne. Gobe kiyama annabi ya ce sai fayi uta bi hadha min hasanati, sai a ce ina wanda ya je zaga din nan gashi nan, sai a ce to dauko sallolinsa na shekara 10 sai a ba wannan. Ina wanda ya wa kazafi, sai a ce dauko azumin sa na dukkan rayuwarsa a biya shi bashi. Ina wanda ya da kadin nan dauko sadakarsa da kyautatawa iyayen da ya sai a biya bashi. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yace sai a wayi gari dukkan ayyukansa na alkhairi sun kare, amma jama'ar da ya zalunta ba su kare ba, ga sunan da ainihin layi bayan layi suna jiran a biya su bashi. Annabi ce sai ce a ce tunda ayyukan alheri ya kare, a dauko zunubansa sai a dora masa, zunubansu sai a dora masa, sai a kinkimo zunubansu sai a dora masa. Annabi ya ce faturi da finnar, sai a kora shi zuwa ga wuta. Kaga kenan shi fa wannan ya ma yi ibadan an karba. Duk yadda kake kare zama ɗabi'arka a duniya shine ko kana waka ko ka iya rubutu, dan jarida ne ya zama aikinka shine a baka kuɗi don ka yi ƙazafi. In kana so ka yi promoting abin da ka yadda da shi, amma a ce wai biyan ka ake don ka yi wasu mutane sharri, wanda fa aka zalunta ko bai yadda da Allah ba, in ya ce Allah ya isa, Allah yana bin kadunsa. Shi sa fiye halake cewa wattaki da'awatal mazlum fa in kana fajiran fa fujuruhu ala nafsi. Ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ko mutumin banza ne, banzancinsa a kansa ne, amma an zalunce shi addu'a Allah yana amsa masa. To yayi kuma a ce ka ɗauki wani mahaddacin ƙur'ani ko wani bawan Allah talaka ne ma ba wanda ya san shi, ko wani ɗan kasuwa da yake adali ne mai gaskiya mai tausayi, ko wani ɗan boko mai riƙon amana, ko wani abin da ya kama da haka yau mutum sharri haka kawai don ka barbatanci, me kake nema a rayuwa? Shi yasa mu kiyaye duk abin da za mu yi advocating na abin da muka yi imani da shi, amma kada ya zama ɗabi'ar mu shine batanci wa wanda bai yi laifin da muke marbatanci ba. Mu kaurace wa dan ya zama aikin mu shine promoting alkhairi,
wannan iya da matukar muhimmanci. In ba haka ba sai mutum ya je filin kiyama ya zama fallashashe, aikinsa na azumi da sallah da zakka su kare akan biyan bashi. To wancan fa an karba, to mu yanzu da babu tabbacin an karba, ya mutum zai zama? Tun da daman ba a karba sai da ikhlasi. To shi yasa Allah ta'ala ya ce waɗanda suke cutar da muminai maza da mata ba tare da sun yi wani abu na zunubi ba, to sun ɗauki kirkira mai girma, ƙazafi mai girma da kuma zunubi wanda yake bayyananne, wato mai girma a wurin Allah. Don haka shi sa Allah ya ce layyadurrukum illa adha, ba za su cutar da ku ba sai cutarwa kawai na bakar magana. To bakar maganan ma ga mai imani haramun.